آمين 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 يا آمين يا رب. آمين آمين. زمن الشيخ عبد الله جعفر أحنوناني الحمد لله يا فقيه الحمد لله. بزعت يا رسول إيه يا الله بابا أزنا أنا فقو هذا أكيد. بنتما يوا يا ورد. فقو أحنونا gaskiya ne. yace in tattara kayanka zai bar gari Allah suna bashi da kuka Mm. yace in ta raya shi lokacin ba ni da Hausa Eh, na'am. yace ni zan yi tafiya Na'am. amma ki hakuri Mm. wani kike so duniya a mallaka miki ita ko Allah sai na kalle shi na ji kunya hawaye ya zube min yace Allah ne ke so La ilaha so illallah. uku Mm. me kike so duniya da arzikin ta za mu baki Mm. yanzu nan za mu baki Okay. ko Allah Allah Mm. nace Allah ne ke so akramakallah Mm. yace to Allah ya Alhamdulillah. zaki wahala Allah ba ruwansa da dukiya Mm. sai dai kai ta aiki fi sabilillah Okay. ibada fi sabilillah Okay, kin yi. za ka samu ci da shadar fu Eh, kwarai da gaske. amma irin dukiya na wannan za a tara babu Babu. Mm. wallahi saboda Ai, haka alhamdulillah. mun gode mu Alhamdulillah. tafarki wanda shi Abdullahi Zakar ya samu a kai Na'am. shine hanya ihdinas siratal Mustaqim. mustaqim Haka za. hanya madaidaiciya Haka yake. duka shu'uban wa qaba'il min inda Allah duk garin duniya kala kala ba wanda bai zo ya shiga ciki Gaskiya ne, gaskiya ne. me yasa akramaka Allah ba ku zo maulidin namu shakaran jiya ba Abin da ya faru ana shi shugaban namu Eh. ya samu ɗan larura ta rashin lafiya. Allahu akbar Ni kuma na je yi wa Halifa Shehu Ahmad Tijjani aywa ɗan sai ji Ahmadu Bolari Gombe na'am ta'aziyyar mahaifiyarsa. Allahu To akbar sai na kira sai gini ci doka tare da Halifa muka tafi na Shehu Malam Uba Safiyanu. Dore tare muka tafi kuma sai kwana ya kama mu a can. haka ne a rana Sai shekaran jiya muka dawo. na'am Kwarai shi ne dalilin da yasa ta ce a guziri amma in mun dawo insha Allah wallahi ya ga za mu ya zo min kirki za mu zo mu akwai shi ziyara. da ziyara akwai shi da aikin Allah Alhamdulillah. Allah ya bashi abin da yake Amin, nema amin, amin. Allah ya buda Amin. ko kuma talibai ba zan ci almajirai ba